shi za da furta kuje. Ta fara sallama sai ta ce da ni dan uwa ina so ka je. Na tabbatar da kowanne yanayi kake za ka so a gaje. Wallahi ban zata za ka zo Abuja roƙon da na yi maka ba. Kafin na bayyanar ma da gaskiya ta roƙon ka ni zanayi. Ka yafa laifuka na da na yi ma kaddara cikin tsotsayi. Na tabbatar da ni ce sila tunanin da na yi ya zanayi. Ka taɓa bi ta hanyar Abuja balle a ce yanar nake ba. Abin da na yi lura halin mawaƙa kuna da jiji da kai. Wannan yasa na ce ma Abuja nan ne ke don mu saba da kai. Ina zata idan ba hakan na ce ma ba mu sabo da kai. Amma a yanzu na gane kuskure ne ba za ka yafe ni ba. Sunan da na faɗa maka Ruma ba wanda ke kira na da shi. A kefi aka haife ni wani ƙauye ina so ka san da shi. Kai haƙuri na kurya shi aka sa wajen cin kashe. Ni Aisha ina so ka sa a rai ban gidan na cuce ka ba. Ka sa a ranka in kefi na buƙatar ganin ka ko nan gaba. Domin kwasin ji waƙar da kai ta farko ta Ruma sun rarraba. Ni ko da na ji waƙar na san da ni kake ban ji ƙarshen ta ba. Ko ba ka zo garin kefi ko da raina ba zai yi inganta ba. Ki ba gane manta cewa a sannadina ba alika sha wuya. Da ba ni ganka da na taho da sauri gare ka na sunkuya. Ki roƙi gafara ta ka kila ni ma ka ganni ka tausaya. Ka sadaka faɗa mini kana a hanya na fara yin fargaba. Na san da Abuja a yanzu domin ka ganni na yi nazari. Tun yanzu na yi kwallon bakin ciki tun da min yi alkawari. Cewa idan ka zo za mu je da kai inda zan yi alfahari. Karya fure take ba ta da 'ya'ya ban yi zaton haka ba. Na barka lafiya Ali Aisha ce take bi ba Ruma ba. Allah ya ƙara ma ɗaukaka a waƙa ba za ka tozarta ba. Wallahi Ali ban ce ka go Abuja domin ka wahala ba. Ni na zata ba za kai shirin zuwa don mu haɗu in ka ba. Hukunci zantukanta su da Ruma ta yi min koko na ce Aisha. Su na yi yunkurin in matsa a ramfar na samu shayi na sha. Suna ta jama'ar sun yi alwala za su fara sallar isha. Ni ma na bi su na yi godiya masoya ba